zabi ko hisabi yaudara ko nasibi ko ido mo zayeleka baze ga hanyar fita ba shin ba kya tunanin halin da ya shiga sanadiyar barin sa da kika yanzu kowane dan adam akwai ne kaddarar sa ta rayuwa ya kamata ni da Nur mu karbi kaddarar da ta zo mana amma yanzu kin san ke ce kika jawo mai kaddarar ciwon zuciya shin ba za ki tausaya masa ba so kike ki zama sanadiyar salwantar rayuwar sa darajar rai da mutuwa a hannun Allah suke ba ni da sauran wata magana dake sai an ji zabi ko hisabi yaudara ko nasibi ko ido mo zayeleka baze ga hanyar fita ba ashi alƙawari kai ne indai ka dauka sai ka sauke shi kuma koda bana cika alƙawari ya zama dole na cika naki alƙawarin saboda me yasa ka fada ka saboda siffa da kamalar da Allah ya baki kurjinin ki kadai ya isa a cika miki alƙawari haba kalle ni fa ka gani yar karama ta da ni wa zan yi wa wani kurjini hajjaji kenan ai abin ba girman jiki bane Allah ya daukaka ki kuma ya suturta ki hakan ne baki matsayin da kika zama mai fada aji dan haka ya zama wajibi a bi ki kuma abu umarnin ki duk mutumin da Allah ya bashi shugabanci to ya bashi wata daraja ce wanda yake samun kwarjini da kamala domin ya zama abin girmamawa duk wanda kuma ya ja da shi to ya ja da ikon Allah ne hakika duk abin da ka fada gaskiya ne amma saboda wannan baiwar da Allah ya baiwa mutum sai wasu su dinga cewa wai kana da girman kai ai hajjaju duk wanda yace kina da girman kai to hasada yake miki tunda ni sheda ne na ga yadda kika karbe ni hannu bibiyu cikin mutunci da karamci hasadan mutane ba za ta yi miki komai ba face ƙarin girma da daukaka mai tallashi ke da riba ko da bai siyar ba abinda duniya a hausar ina fatan dai bakon nan kin dan bata wani abu da za ta sha ko ta tafi ta tafi kamar ya ta tafi me yasa ba zaki ga mun za ta tafi mu sallama da ita ba ni ma fa umma ban san san da ta tafi ba kike san san da ta tafi ba wannan wani irin zance ne wai umma na'am bakon Nur ce fa wai ta zo ne akan magana ta da Nur waye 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 kash ta riga ta bata zancen yanzu yarinya mai hankali mai ladabi da biyayya ta burge ni ina ganin har sha'awar ta nake irin ladabi da biyayya ta na ruwana da wani zancen Nur la rufa asiri ta ta sani ani ne ce ko nasibi ido mo zayeleka ba zai ga hanyar fita albashirinki hakan ya kusan cimma ruwa
Zabi ko hisabi yaudara ko nasibi. Alƙalaman nasara sun fara bayyana. Lalle babu shakka a cikin ƴan kwanakin da na ware kafin ma su cika hankalin Adamu zai dawo gare ki. Zuwan da ne ma'aikata na je cikin sa'a da kuma nasara. Na samu haɗin kan yarinyar da take son Adamu. Ina mai tabbatar miki da cewa tunda na samu lagunta kulliya za ta biya kuɗin sabulu. Zabi ko hisabi yaudara ko nasibi. Darajat, me ke faruwa ne? Maimakon na ganki cikin farin ciki sai kuma na ganki cikin ɓacin rai? Nur, a lokacin da kake ƙoƙarin ka faranta min rai sai kuma gashi ni na gaza a lokacin da nake ƙoƙarin taimakon soyayyarka. Hakan yasa na ji zuciyata ta karaya, na ji komai babu daɗi. Wani irin ƙoƙari kika yi a kan soyayyata? Na je gidan su Kausar kuma har na gana da ita. Na yi duk iya ƙoƙarina wajen na ga na dawo da hankalinta kanka, amma duka abin ya faskara. Ai dama baki wahalar da kanki ba, saboda ita rayuwa dukkan abin da ya barka kai ma sai kai ƙoƙari ka rabu da shi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Hajiya Ruqayya, gaskiya akwai alamun kina cikin farin ciki. Domin tun daga nesa naga kina ta murmushi da tunani. Me yake faruwa ne? Wato Rabi'a, kamar yanda Allah ya bambanta in yatsunmu, haka ya bambanta halayyarmu na ƴan Adam. Lalle kowa da irin baiwan da Allah ya masa. Wani sai kaga Allah ya bashi hikima da basiran iya magana. Kuma ga hangen nesa da sanin ya kamata. Dakata Ruqayya, ki dakata. Waye wannan wanda ya buri ki haka? Nur ne wani sabon abokin hurɗa da ya zo. Kuma yana so ya haɗa mu aiki da wasu kamfanonuwa. Wata a rayuwana ban taɓa haɗuwa da mutumin da ya gaya mu magana suka ratsa ni kamar shi ba. A'a Ruqayya, kar fa ki raba hankalinki biyu. Ga Adamu ga kuma wani Nur. Matsayin Adamu daban, matsayin Nur daban. Abin da nake nufi shine ina buƙatar mutum irin Nur wanda zai kasance a tare da ni. Na so ma a ce yana cikin ma'aikatarmu domin mutum ne mai muhimmanci sosai. Okay, to gaskiya ki yi taka tsantsan. Domin mutane irin su wannan Nur din ba wuya sai siya zuciyar mutum. Sai dai ki waye gari, ki jikin kama da san shi. Ki haba da Allah, ai babu irin wannan magana. Washin menene makomar wannan kamfanin? Ka sani tun farkon bude wannan kamfanin akwai hannun jari na a cikin mai tsoka. Gashi ka ɗebo ƴan uwanka da yawa duk ka ɗora su akan makamai. Ni kuma ba ni da kowa a kai. Kuma sannan tun da ka aure ni Allah bai ba mu haihuwa ba. Da ka taso ba. Yaushe ne kika fara irin wannan tunanin? Dole ne na yi irin wannan tunanin saboda halin rayuwa. Idan mu ne yau ba mu bane gobe, za ka iya rasuwa ka bar ni cikin matsala na rasa yadda zan yi na an shi haƙina. Wato ma dai na fuskanci fatan mutuwa kike min. Ke ba mata ne kike ba, dukiya ce a gabanki ko? Haba ma daki, saboda kawai na yi maganar haƙina sai cibi ya zama ƙari. Dama an ce ita gaskiya ɗaci gare ta. Warai kuwa, ko da yake ban yi mamaki ba, dama Allah ya ce, auladukum wa azwajukum humma aduwwan lakum. Matanku da ƴaƴanku su ne maƙiyanku. Duk sa'in da Allah ya yi mutum arziki, to da zarar ya faɗi babu abin da iyalinsa za su fara tunani. Face abin da ya mutu ya bari. Kai ne dai ka fassara magana ta da hakan, amma ni ba hakan ba ne a raina.
ai ba zan taba yadda da abin da kika faɗa min ba. Ni kin riga kin bata min raina. Haba, kawai mutum ka zo gara ni ayi ta kare gaskiya ba mu ne da da tsakani na da kai kai kuma dukiyar tawa ma so kake in ka mutu sai na sha wahala ko a cinye. Eh, gaskiya wannan abin ba zai yiwu ba tsakani ga Allah. Kawai mallan dawowa zaka dawo ma ka same ni. Rance dadi. Dama na gaya miki cewa akwai matsala. Ba kya fahimta komai fa a gidan nan. Sai dai a jibge ki a gida a baki ci da sha da sutura. Yanzu saboda Allah dan san zuciya ya zai a ce ana juya kudinki a kamfanin nan amma baki san abin da yake shiga da fita ba. Ba kya fahimta fa komai a gidan nan. Sai dai a jibge ki a gida a baki ci da sha. Amma ai dama dolen sa ne ya baki wannan saboda haƙƙin sa ne a matsayin ki na matan shi. Wallahi gaskiya ka faɗa babban kashiya. Tabbas ma da ki ya raina min hankali. Amma idan na botsare masa zai gane ni kaina ba kan wallasa bace. Ba zan taba yarda a ci gaba da cutata ba. A kawo wasu karatun banza su dinga yadda suke so da dukiyar nan ba. Rake dadi. Mu da muke ganin irin kuɗin da ake shiga da fita da su. Mu muka san irin badakalar da take gidan nan. Wallahi ranke dadi, sai kin tashi tsaye kuma kin yi da gaske, sannan zaki san matsayin ki. To ai ni kai ne ido na a ma'aikatan nan. Shi yasa ka ga na rike ka hannu bibbiyu. Abin da nake so da kai, ka ringa sanar da ni duk wani shige da fita na kuɗaɗe. Ta haka ne kadai zan iya tar duk wata almandahana da ake yi. Kuma ta haka ne za a dinga tafiyar da komai tare da mu. Yawwa ranke dadi, yanzu ne kika hau turba da nake ta dora ki akai. Kuma yanzu kin ga da ni da ke za mu san kanmu a ma'aikatan nan. Wallahi gaskiya ka faɗa babban kashiya. Yawwa wa alaikum assalam. Yare ka ci a kira. Eh kwarai kuwa. Ni ne na tura a kiran ka. Dama maganar da muka yi da wannan yarinyar. Alƙayya. Kai kana ganin haka ya dace kenan. Yaron da yake aiki a kamfanin iyayenta. Kuma ya fito ce yana son ta. Amma ina ganin hakan ai ba wani abu bane. Idan kai a gurinka ba wani abu bane. Mu a gurinmu wani abu ne. Wannan ai zubar da imani. Halin ya ka to kada na ƙara jin maganan nan da kai. Maganan nan tauce. Yanzu kuma na dawo kanka. Dama na baka zabi. Amma kuma sai Allah ya zaba mana abin da ya mafi alkhairi. Yayi ban gane ba. Kamar ya Allah zaba mana abin da ya fi zabi na alkhairi. Wannan yarinyar Rabi'a. Yayi Rabi'a kuma? Ni fa ina da zabi na ba. Kai? Ni zaka gaya wannan maganar? Zabin da zan maka ya fi naka. Kuma baka isa ka balla zumuncin da aka dasa shi shekara da shekaru ba tun yayi da kakanni har wannan ba kaza kana wannan ne gaskiya gaskiya yayi gaskiya ne dai abin da zabi na gaskiya gaskiya yayi abin da zabi aw nace tan kawo makaji wai Hafsa tambaye da zan miki kina fahimta ko abin da yake tafiya a cikin kamfanin nan kuwa eh to gaskiya ni ma abin yana daure min kai amma wani abin da yake ban mamaki shine duk wani wanda suka kawo cikin kamfanin nan to fa na jikin su ne ai ni abin da nake tunani ko nake tsoro nan gaba fa za su iya karbe mu misali su ture mu kenan su kawo irin nasu gaskiya ya kamata mu ma fa mu san me muke ciki dan kar mu tashi a tutar babu baka gani abin da ke faruwa ne ni ma fa abin yana damuna gaskiya sa'annan kuma matan ma daki fa tana da shiya a wannan kamfanin gaskiya ni ma abin da yake mungun daure mun kai kenan yanzu kai kana ganin ya zamu bullo mu wannan al'amarin da ke shirin faruwa da mu to shikenan Hafsa yanzu yake ganin za a yi ni ba ni da matsala ai komai na hannunka kashiya duk abin da kace a yi shi za a yi 100% na baka goyen baya amma fa ga sani mu iya hannunmu zabi ko hisabi yaudara ko nasibi.